mace da babasa. Wai ma mutum da babasa, komai na ce a ce min yes sir. Sunana Abat, yaro dan babasa. Kai ƙarya ne wallahi, zan wuce ku wuce, wai ku manya, ƙarya ne wallahi. Bawa gani ne, kuma hanya mana. Kai, mun ke ga haka? Su kana ina ne? Yes, nan. Shi mun gaba da shi. An gama. Uban nan kai, wannan da ban bi su a hankali, da ban kauce ba da sun ragargaza. Ha ha ha!